أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. فإن شاء الله zamu tura inda muka tsaya wancan ajiya daga kan ayan innaka la tahdi man ahbabta. Muna cikin wannan ne lokaci kure mana. Idan aka lura an kawo kissan Musa alaihi salam tun daga haihuwarsa har ya zuwa lokacin da ya dawo Misra tare da iyalinsa. A nan an fi ba da dogon bayani, amma yadda ta kwashe tsakanin shi da fir'auna ba da dogon bayani ba, sai aka nuna kawai da ya zo da ayoyi fir'auna da jama'ansu suka karyata sai aka halaka su a ruwa. halas wannan kamar da na ce ainihin ramzi ne na yadda take kayawa tsakanin mustad'afin da mustakbiri, tsakanin shi'a da a'da. Kuma wannan kissa har wala yau an nufi wannan al'umma ne da ita, an nuna mata ishara. Don haka ne muka ce ainihin wani ridu an namuna alladina stud'ifu yana nufin kiyamar qa'imin. To bayan kammala wannan sai ayoyin da suka biyo baya suna karkara bayani wanda darussan da ke cikin abin da aka faɗa tun daga yayin da tun daga lokacin da Allah ta'ala ke cewa wa ma kunta ko laqad atayna Musa kitaba, tun daga nan mun ba Musa littafi bayan mun halaka wa'ancan karnonin da suka wuce din ya zama hujjoji da shari'a da rahama ko za su wasu. To sannan kuma aka nuna ma annabi ba shi nan a lokacin da ake ma Musa wahayi, ba shi nan kuma a Madiyana, ba shi nan a lokacin da aka kira Musa da sauransu, amma wahayi ne aka yi masa domin ya gargaɗo wayannan mutanen waɗanda da kawai azaba ta zo musu ba tare da mai gargaɗi ya zo musu ba, to da sai su ce ina ma su ma an turo musu mai wa'azi mai gargaɗi ya zama sun yi imani. To amma alhali ire-iren su sun karyata da Musa ne, yadda da zo kai sai suka ce shi mai yasa ba shi irin ayoyin da aka ba Musa ba, alhali ire-iren su masu taurin kai sun karyata Musa ne. To sannan sai aka ce da annabi ya musu wannan kakadara kaga ya ce to ku zo da littafi wanda ya fi alkur'ani da attaura shari'a, ni ko zan bi shi inda gaske ne. In ku har ba zo da shi ba to suna ganin son rai ne, kuma ba su iya zuwa da shi, ina ma za su zo da shi zai yi ne, mustahili. To sannan kuma Allah ta'ala ke cewa ainihin an masu wa'azin a jejjere, an sarrafa ayoyin ko sa wasu, amma ba su imani. Tare da kuma akwai ishara ga cewa wasu ba'adin wayanda aka ba da tafi kafin wannan su sun gane da shi sun imani, wannan ma ya zama ishara ga su wa'annan masu gaddama din. To amma su wa'annan ina an yi sun so shine sai magana ta zo innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shiryar da wanda kake so, Allah ke shiryar da wanda ya ga dama. wa huwa alamu bil muhtadin, shine mafi shi yafi sanin suwaye shiriyu, wato suwaye suka cancanci shiriya, waɗanda dama a ransu akwai alkhairi, waɗanda su masu son gaskiya ne, in sun ganta za su bi. Idan al'amarin shige musu duhu yayi saboda ayoyin da ake saukarwa ba su gane ba ne, yasa ba su yarda ba,
to Allah ta'ala sai sarrafa masu ayoyin har su iya ganewa. To amma idan taurin kai ne fa dama baya son yi imani ne sam, duk ayoyin da aka kawo masa ba zai taba imani, to shine wanda ainihin baya da za a yi da shi bataccen ne kawai. To kamar yadda galiba sukan fito da wani abu wanda suka zo daga baya waɗanda su aka yi ta fama ba da su suna faman taurin kai din nan, addinin ya tabbata a bisa turmuzan hancinsu don sun me yasa ba su imani din ba, sun ɗauka za su iya hana yiwuwan abin ne. Rashin imanin su sun ɗauka za su gagarar da nasarar annabi ne, wato kamar in suka yi imani suka bi shi zai nasara, to in suka ki suka ja da shi ba zai nasara ba. To me yasa ba su imanin ba don kare yi nasara, kuma suka ɗauki duk matakin da za su iya ɗauka na hana wannan ruwa gudu dangane da al'amarin wannan sako, har ma da abin ya kai musu inda ya kai musu suka nemi su kashe annabi da. To amma dai sai gashi duk da haka nan sun ko sun zo kai sun kimma addinin ya tabbata. To ya tsoro a kansu akan ba su so, ba su taba zamanin zai nasara ba sai yayi. To shine suka zo da sabon salo, sai suka shiga dole suka kuma ci gaba da fada a karkashin musulunci. Daga cikin fadace-fadacen har da marƙwaya fassarorin alkur'ani sai ya zama ga darasi sosai sai a canza mishi ma'ana, sai ya zama an mantar da mutane ma darasi. Kaga wannan ana magana da Qurayshawa ne, wayannan mutanen da yanzu da suka zo duraka da ƴaƴansu waɗanda lokacin da aka ci maka akan ba su so dole suka shiga musulunci, saboda ko ka shiga ne ko fillan wuya. To shine suka dawo suka ɗauki duk waɗanda Allah ta'ala ya ɗaukaka wanda suka yi imani suka yi sha wahala aka nuna su ba kowan kowa bane, sai waɗannan duraka din da ƴaƴansu suka zama su suka kafa mulki, suka nemi suka alkur'ani suka ɗauki suka yi masa karan tsaye, suka birkita ma'anansa. Ta haka nan ne wanda ya fara imani aka rasa da za a ce shi ya fara imani. Aka zo da wani wanda yake wala Allah a shekara ta 8 bayan an aiko annabi ya imani ko ta 9, amma aka ce shi ne farkon wanda ya imani. Suka rasa da za su yi da Ali, sai suka ce to a cikin yara. Suka rasa sai da za su yi da Khadija, suka ce to ita ce farko a mata. Suka rasa da za su yi da Abu Talib, suka ce kafiri ne. Saboda idan suka ce shi ma ya musulunta to ya za su yi kenan. sun ce kira da sun ce cikin tsofaffi da sun huta, sai suka gara dai su kafirta shi kawai su huta, sai suka fitar da shi a musulunci. suka tuna akwai Zaid bin Sabit, sai suka ce cikin bayi, duk da Zaid ba bawa bane, da farko da bawan annabi ne, amma tun a jahiliya kafin a yi ma annabi wahayi ya yanta shi ya mai shi dan gidansa, har ma suna ce mishi Zaid bin Muhammad. To ya za a yi kuma ya dawo ya zama bawa? sai da aya ta sauka ta ce a daina ce ma mutum dan wani in ba shi ne ya haife shi. To shikenan kaga cewa Abu Talib ba mumini bane, duk ya mamantar da duk asasin darasin nan da ake koyarwa da kira ga waɗannan mutane su imani su samu ɗauka suna taurin kai. Kaga duk an mantar da kai wannan, sai aka koma da maganar nan ana cewa ainihin ma ashe ma baban annabi ne ma ake ta fama da shi. Ka gani? Kaga rigiman ya koma ba ma da Qurayshawa bane, ba ma da duraka din nan ne da iyayensu ba, da ƴaƴansu ba da su ne ake magana ba. Waɗanda suka zo suka kafa mulki daga ba ayoyin nan ba su take magana da su, ashe tana magana da baban annabi shi ne ainihin ake magana dangane da shi. Aje ina kai ga muku wani baitin waka da ake jingina ma, aka ce ainihin wannan Abu Talib yayi, na ce alam ta'lamu anna wajadna Muhammadan rasulan, ya ce huddati ko fi kutubul awwali ne wannan mai kama da haka. alam ta'lamu anna wajadna Muhammadan nabiyyan ka Musa hutta fi awwalil kutub, haka babin yake. Wato ba ku san cewa mun sami Muhammad
annabi ne ba kamar Musa wanda an riga an rubuta tun a littafin farko. A wadal kutub an fassara shi da cewa yana nufin lauhul mahfuz. Nan an tambayi Imam Ja'far Sadiq ne wasu ka ce masa ya masu cewa Abu Talib kafiri ne, ya ce ya zai ya zama kafiri, ya ce sun yi karya ba Abu Talib ne yake cewa alam ta'lamu anna wajanna Muhammadan nabiyan ka Musa khutta fi kutub fi awwalil kutub ba, mai faɗin wannan me yake nufi. Sannan kuma a wani hadisin kuma rawa ya ce yaya Abu Talib zai zama kafiri alhali shi ne alhali yana cewa laqad alimu anna ibnana la yukadzib, sun san dan mu baya ƙarya, yana ce musu ai kun sun sani sare dan mu baya ƙarya, ma'ana manzo Allah to tunda baya ƙarya shi kaga abin da yazo da shi mene kenan. Yawwa sannan kuma yace ladaina wala ya abahu bi qawlil abatili wa abyadu yustasqal gamama bi wajhi simadil yatama ismatul lil aramili. Wannan wani cikin baitotin waƙe Abu Talib yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace yana cewa ladaina wala ya abu bi qawlil abatili, wato shi wannan manzo a wajenmu baya zance da karere, baya karya. Wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhi, abyad yana nufin fari a duga, amma abin da yake nufi shine arrajulun naqi, mutumin da yake fes. Aiwa yustasqal gamamu bi wajhi ana bidan shayarwan girgije da fuskansa, wato ana cewa albarkacin fuskan Muhammad Allah kai mana ruwa sai ku ai. Thimalul yatama, wato thimal kake da thimal shine giya, thimal yatama shi mai taimakon marayu ne, ismatun lil aramili kuma katanga ga armila ita ce mace matar da mijinta ya rasu ko matan da ba su da mazan aure. To ina cewa shi mai taimakon marayu ne kuma mai taimakon armiloli. To kuma aka ce yayin da wani lokaci manzo Allah ya yi addu'a a Madina, an kawo masa kukan fari, ya addu'a ya daga hannu ya ce Allah shayar da mu, sai aka yi ruwa, sai ya ce lillahi darru Abi Talib law kana hayyan, har aka ga yayi hawaye, ya ce na ma babansa Abu Talib yana nan, ya ga to yau gashi ainihin shi da yake a cikin baitin waƙansa yana cewa wa abu yadu yustasqal gamamu bi wajhihi, to yau ya ga gashi ainihin an yi ruwa da addu'an ɗansa. Sannan kuma akwai ruwaya da ke cewa mala'ikar Jibril ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangijinka na gaishe ka, yana cewa inni kad haramtu nara ala sulbin anzalaka wa batlin hamalaka wa hijirin kaffalaka, ni na haramta wuta ga tsatsan da ya saukar da kai, wato mahaifinka kenan, da kuma cikin da ya ɗauke ka mahaifiyarka kenan, da kuma nan ana ce ma hijir kwacciya ake ce mashi, kuma rukun an mutum an riƙe mutum kamar yadda aka ɗauki yaro a sa shi a cinya, saboda haka ana kinaya da wannan a ce a cinyansa ya girma, ma'ana shi ya raine shi, to da ainihin wanda ya raine ka kenan. fa sulbu abika Abdullah, wannan haka duk cikin jimlan shi malaika jibril ke gaya masa, fa sulbu abika Abdullah bin Abdul Muttalib wal batn alladhi hamalaka fa Aminatu bint Wahab wa amma hijrun kafalaka fa hijr Abi Talib wa zada fi riwayatin wa Fatima bint Asad. A wani ruwa an ci hadda Fatima bint Asad, domin Abu Talib shi ya rene shi, kuma reno a yadda muka saba mace ke reno ba namiji ba. Idan aka ba namiji yaro ya rika, wa yake ba?
yawa matarsa. saboda haka lalle idan aka ce wannan shi ke riko har akwai uban riko akwai kuma uwar riko. saboda haka Fatima binti Asad uwar Imam Ali ita ce uwar rikon manzo Allah. A takaice dan yawan ke cewa a dunkule dai kamar yadda muka bayyana a wani mahalli cewa su ahlul bait alaihi musallam kada ajma'u ala anna Abu Talib mata muslima wa tadaharat riwayatu bidhalika anhum alaihi musallam cewa Abu Talib ya rasu yana musulmi ne kuma ruwayoyi sun yawaita daga wajen su akan hakan su ne yan gida. wa auradna laka tarafan min ash'arihi dalati a can mun kawo baitotun waƙe da ya nuna dalat ala tasdiqihi lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. na zai magana zai mana tsawon abin mu kawo ne ban dauko ba dama wannan mujalladin da ya kawo ne yace a sharhin suratul an'am. saboda haka su a wurin mutanen gidan annabi Abu Talib musulmi yawa, amma a wajen makiya annabi su suka tsaya tsayin daka cewa ba haka bane, kuma ba su da wani hujja na su faɗa abin da ba su sani sai dai dun kiyayya kawai. kuma duk sai ya bata ma'anan ma wannan koyarwar da ake yi a nan wurin. in ka lura innaka la tahdi man ababta cikin siyakin magana ne an nuna kun ga ahlul kitabi malaman su masu kyakkyawan aniya a cikin su sun gano gaskiya sun bi, amma su wa'annan suna taurin kai. kamar a shu'ara yana cewa awalam yakun lakum ayatan an ya'lamuhu ulama bani isra'il. wannan bai zama su aya ba, malaman bani isra'il wanda suke karanta littafi sun gane shi, sun gane wannan manzon, sun imani da shi, amma su wa'anda aka tura a cikin suna ta taurin kai. to Allah ta ke cewa to ba za ka yi shirin da kake so ba, Allah ke shi da wanda ya so. wa qalu inna tabi'il huda ma aka nutahaffan min ardina, suka kuma ce in muka bi shari'a tare da kai za a fauce mu daga kasar mu. wato in abin mu bi ka ne to ƙarshen al'amarin za a fauce mu, ma'ana za a kawo mana hari a mutsake kasar mu in abin mu bi shiryen nan ne tare da kai. wato sai kai ka ce suna tsoron abin da zai same su ne in suka imani da annabi, ko ba haka bane? in suka imani da annabi nutahattan min ardina, za a fauce mu a kasar mu. a cikin rawdatul wa'idin daga sajjad alayhi salam أن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لأدعون إلى هذا الأمر الأبيض والأسود ومن على رؤوس الجبال ولجج البحار. yace na rantse da wanda zai yana ke hannunsa zan yi wannan zan kira zuwa ga wannan al'amari, zan kira fari da baki. fari da baki ma'ana mutane a cikin hadisai da akan ce fari da baki ana cewa shi bakin shine balarabe, farin kuma ba balarabe, don shi balarabe ana ce mishi baki don fatansa ya fi darbi ya zuwa samura. wato zan kira fari da baki a cikin mutane, balarabe da ba balarabe baki nan, balarabe ne baki. wa man ala ru'usul jibal, da wanda suke birbishin duwatsu, wanda suke kan tsaunuka duk zan kira su. wanda jejjel bihar, da wanda suke ainihin koguna, wanda suke tsibirai duk sai na kira su. wala addu wannan ilaiki farisa wa rum, kuma sai na kira addinin sai na kira farisawa da romawa. lokacin manya-manyan dauloli ne da suka mallaki duniya a lokacin, sai ce to zan kira har farisa da rum. to sunan suna fafatawa da yake su yi masa a cikin garin Makka, sai yayi wannan magana ya ce zan kira duniya baki ɗaya, fari da baki, na tudu da na ruwa, da farisa da rum. kamar yanzu ne mutum ne ce to ya fara da'awa ya ce to ainihin da a wannan sai ta kai Kremlin da White House, America da Rasha duk sai da China da ko duk sai sun bi, za a ce kayye wannan da'awan da kake to shikenan sai suka firgita.
fajabarar quraishin wastakbarat wa qala li abi talib sai su qurayshawa suka yi tajabburi suka yi girman kai suka ce wa qala li abi talib amma ta sama'u ila ibn ahika suka je wajen Abu Talib suna ce baka ji dan wanka abin da yake cewa ba ma ya kulu ba ka ji abin da yake ba wallahi law sami'at bi hadha faris wa rum la khatatabna min ardina yace in farisa suka ce wallahi in farisa da roma suka ji wannan abin da yake faɗi wai haru da farisa duk sai ya kira su zuwa addini shi to za su zo su fauce ma kasan mu wala qala atil ka'bata hajaran hajara farisa da roma za su zo su babballe ka'aba dutse su bambangale shi tunda gashi ma addinin wannan mutum mai wannan addini ya ce ma zai kira su za su zo su rugurguza mu fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya sai Allah ya saukar da wannan aya awalam numakkin lakum haraman aminan wato wa qalu inna tabilu qudama aka nutahaddam min ardina suka ce to in abin mu bi ka ne to za a fauce yanzu abin da kai zaka ja mana kamar yadda masu da yanzu in mutum yana da'awa ya zo addini sai saura su ce zai ja musu masifa ka har farisa da rumu zaka kira la ilaha illa ko mai ko da ke ba su cewa la ilaha illallah ba wuce ne yanzu har ma ba wuce kirista ta muna kurkuwa ko wani wada kirista ne wani abu ya burge shi ba shi sai ce la ilaha illallah shi ya dauka alhausa ce in abu ya ba mutum mamaki da yau ne ce mishi to kai musulmi ne ce ina ruwanka to shi dai abu ya ba shi mamaki kawai ya ce la ilaha illallah to da yake bahaushe ya zama kamar haka nan to su ba la ilaha illallah suka ce ba abin ne ya ba su mamaki suka ce kai wannan mutumin zai ja mana musiba ka ji abin da yake cewa wai wannan da awan sai ya kira farisa da rum in farisa da rum suka ji labarin wannan abin da ke faɗi za su zo su rugurguza mana gari su ɓanɓangala ka'aba to sai Allah ta'ala ce mu da su awalam numakkin lakum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna ashe ba makanan masu da harami ba amintacce haramin makka ya zama amintacce wai to hatta bar nasu min hauli a wani wuri ana fauce mutane a gefensa da ka fita haramin makka ka zama nama in ka fita makka shikenan masu kamin mutane suna iya kama ka ko yan fashi su kwace maka doki amma ba su aka hawa maka hari ba wani mayakin da ya tunanin ya kai mu maka hari tun bayan kisan ɗairan ababil ba ma kawo ma maka hari ba ma hatta ma mutane ƙurashi in sun tafi fatauci ba aka musu hari ba ma a haramin ba kawai saboda da zaran ko yan fushi suka ce ai qurayshawa ne sai su ga cewa ka taba su ɗairan ababila su zo da hijaratun min sijil sai a kyale su to ba su ga wannan mun sa musu harami amintacce ba yujba ilaihi samarat kulli shay ana kawo samarorin komi da ya zuwa gare shi ya zuwa ga shi wannan haramin makka kenan rizqan min ladunna arziki daga wajen mu jab kalman jab kamar keta abu ne wa samud alladhina jabu sakhara bil wad jab yujba ilai ana kai wato a keto daga wani bangarori daban-daban na duniya a kawo masu dukiyoyi daban-daban ƴaƴan itatuwa ne tsaba ne maka ba a noma kasan su ba ta nomuwa samsam duwatsu ne da yashi amma ana kawo masu danyun abubuwa danyin ƴaƴan itatuwa ana kawo masu tsaba alkama da sauransu ana kawo masu kayan sai da sayarwa iri-iri komai da komai gashi an zo da shi addu'an Ibrahim samarat din ke dukiyoyi daban-daban ana kawo musu rizqan min ladunna arziki daga wajen mu ba su ganin cewa ai suna zaune a cikin aminci a Makka ba a kawo musu hari sannan kuma ana kawo musu arzikin su na biyo su abinda ba su shukawa yana zuwa musu ba su gama masu wannan ba walakin na aktharuhum la ya'lamun amma da yawansu ba su sani ba su a wurin su ko menene uku dai ilmin su ne ba su amma ko kuma sun ki su sani don ba za su rasa sani ba sai dai ba su son su yi itirafi za su rasa sanin cewa addu'an Ibrahim ne yawa za su sai rasa sanin cewa Allah ke musu wannan amma yanzu ba su yi shukura ba
falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf sai suka ki. wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishata, da yawa mun halaka alqaryu wanda ainihin rayuwansu ta yi fariya. Batsar shine girman kai, wato sun cinkaho da rayuwansu, wato sun rayu sun ga suna da ƙarfi na dukiya da yawa da ilimi da sauransu, sai suka yi batsar, suka yi takama da cinkaho da uluwi a ƙasa kamar yadda fir'auna yi. To akwai alƙaryu da dama da suka ga suna da arziki suka yi girman kai. Bayan sun girman kan an kyale su aka halaka su. fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila, ga mazaunan su nan matsugunan su inda suka zauna a ba a zauna a wasu ba zo sun zauna a mazaunan ba sai kadan. Ga kangayen gidajen su, wai in su kangayen zaka ga da mutane kalilan nadira ne sai kauyawa. Kamar yadda yanzu zaka ga ana masu zuwa yawon bude ido suna zuwa muhallai irin wannan na tarihi, kamar Petra wanda a ciki yake cikin Jordan na yanzu, wanda ainihin masu yunkurin su ga gwalagwalan da ke ciki suke ta kokarin su farfasa har su ba mai sun sa ina an yi mishi wani irin gini an kukkula wa'yansu abubuwa masu ban shi an fafe dutse an yi gini, wato irin wannan technology ba shi yanzu. Amma a gefe yanzu sai badawayawa, sai kusa da wurin sai dai larabawan ƙauye, sai yan tuwa da sun je da dan wurin masauki sai su dan haura kuma su dan zagaya ga zafin rana. yanzu sai larabawan ƙauye haka Saba, inda aka halaka Saba, lalle ba mutane ba su zauna, sai dai nadiran a wuce. Akan je bikin waƙe kamar da nake muku na gani a talabijin, bikin waƙen larabawa, ban san ko duk shekara suke zuwa ba, sai su hau da helicopter su je can su waƙe waƙen su tuna don waƙoƙin larabawan da can yana ɗauke da tarwatsa su da aka yi daga Saba. Kabilun suka wayaɗo, wasu suka yi arewa suka yi kudu, an tarwatsa Saba ɗin. In sai al'amudan gini, sai kuma ga sunan inda aka halaka Adawa, shi ma kaɗan ne aka zauna a wurin. za ga akwai hamshakan stadiya irin na wasanni wanda suka yi, sai dai kangon shi kawai nadiran mutum ke zauna a wurin. Ga wuraren da aka halaka mutane daban-daban, inda aka halaka mutanen Salih, da aka mutanen Lut, da aka halaka mutanen Shu'aib, nadiran ne aka zauna. Akwai ma inda ba zai zaunu ba, inda aka halaka mutanen Lut ba ma zai zaunu ba, hatta ma ko halittu ma ba su zama a wurin, ko kadangare bai rayuwa a wurin, ko ƙwaro bai rayuwa a wurin inda aka halaka mutanen Lut. To ka gani, amma lokacin da suke raye sun tinkaho da ƙarfi da dukiya da sauransu, amma da ƙarshe ya zo shikenan an gama. Da suka yi tinkaho suka imani, Allah ya gama da su shikenan halas. Banda wanda yanzu da ilimin dan adam yake yaye shi, archaeology, ana ta tonowa, sai a tono birni ka cin kam, kamar nake baku labarin Pompidou an tono shi ne ka cin kam ɗinsa ba a san da shi. Duk mutanen kuma ko da ganin su har ma akan sami iyali sun rungumi juna, haka nan a rungume aka suka mutu. Haka nan sai aka je aka kasusuwan su aka kwaba irin wani irin gari da yakan bushe nan, wanda aka amfani da shi wajen yin kirkiran mutum sai aka sassa a jikin kasusuwan nasu, aka mai shi kamar yadda suke inda suna dare. Mutane na zuwa suna kallo, sun tinkaho a ƙasa kamar ba a yi su ba ma labarin su, ba mu labarin su a cikin alkurani. An tono su har yanzu kuma ana tono garuruwa. Yaushe ne yajin ba a shekara ba aka tono wani hamshakin fada ya kai inda duk yadda ake fada ya kai, ba kayan alatun da babu, an tono ne a ƙarƙashin ƙasa, ba a san nawaye ba. Wasu ana cewa to ko na Genghis Khan ne. An yi mulki, an yi kasa irin mulkin da aka yi a wannan fada ba kaɗan ba, amma kuma yau a ƙasa aka tono fada ne. Karas, kaga ɗan adam ma yana tutun ƙaho, in ka ga kango, kaga kaburbura sai kaga da a nan fada aka yi ta rikici.
dan adam yana ta jin shi wani ne, yana ta jin kawo yau gashi kawai ma kango ne ana wucewa ba ma zama a wurin. Su ko suna ganin iyakan duniya kenan ana ta rigim. Yau gashi masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila, sai kadan. wa kunna nahnu alwarithin, muka zama mu ne magada. Wato Allah ta'ala ya zama shi ya gaji wannan. Wato sai kuma wanda ya gadar maka ya zama yin sai kangayen su kawai kamar ba a yi su. Wane ya gaje su? ƴaƴan su da jikokin su babu, sun wuce kamar ba taɓa yin su ba doron ƙasa. Sun ko ci gaba, sun ci gaba. Yanzu dan adam yana tinkawo yana ɗauka ya ci gaba ne, to ga wa'yansu alamomi da suke nuna masa ci gaban na da shi akalla a wa'yansu janabobin shi bai kai na daɗin ba. Kamar jiya da nake muku bayan daloli din nan na Misira, yanzu ba za a iya gina wannan ba. Sannan kuma yanzu mutane sukan shafa wa'yansu abubuwa gawa ta zauna kamar tana da rai, amma sai suna kula da ita duk wata. Sai an ji an mashi tausa, an shafa mashi wa'yansu mai ko an yi mashi allura in suka yi na yanzu. Amma su Misirawa sun yi wannan shekara 3000 da suka wuce, har yanzu ba a allura ba masu komai. Suna ilmin ya bace, mai suka shafa masu, mai wani irin nau'in magani ne ba sani. Kaga suna da ilimi mai zurfi a wancan lokaci. To amma yanzu ka sai kangayensu ake masu farautan dukiyoyi, in an ji an haka a gano a ga gwalagwalai, a ga arziki mai yawa, duk an rarrake ko ina. Har yanzu ana gano sababbin da ba sani har yanzu. Sai ga ji an ce an tono gawan wani fir'auna, an duba shekara 3500 da suka wuce. To kaga amma yayin da suka zauna suke gani ƙarshen duniya kenan, rayuwarsu kawai su kawai akan duniya kenan. wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina, ubangijinka ba mai halaka alƙarya ba, alƙaryu har sai ya aika manzo a uwar alƙarya din. Wato idan galiba akan sami alƙarya shine kamar da muke cewa ƙasa yanzu, kamar su ƙasar da ƙasar mu ke da kan iyakoki na ƙasashe yanzu, kamar a ce Najeriya, Kamaru, Chad da ire-iren su. To alƙarya kenan, wato ƙasa. To Allah baya halaka ta sai ya aiko da manzo a uwarta. Uwar alƙarya ita ce headquarter ta, babban birnin ƙasar, Asima. Wato yakan zama galiba ƙasa sai zama akwai cibiyarta, nan ne babban birni wanda ke da iko kan sauran birane. Galiba yakan zama a ƙasashe da dama wannan birnin yakan zama ko shine a tsakiya ko kuma ko ba shine a tsakiya ba, shine a tsakiya da unwanin ma'anan duk ana zuwa gare shi, shine ya zama kamar cibiya. Shi galiba kuma yakan zama shi ya fi girma a cikin fiye da sauran biranen ƙasa. To in za a turo annabi sai a turo da ainihin babban birnin ƙasa. Kaga shine in a babban birnin ƙasar ne, sauran kamar kewaye, kamar birni da kewaye. Garuruwan da suke kewaye da birni din rayuwarsu ta ɗoro da rayuwar birnin. A birni suke zuwa kasuwa su siyayya kuma su sayar, su mai suna kiwo ko suna noma ko suna kira ko suna mai, amma dai cikin gari za su je don biyan bukatarsu. Saboda cikin gari shi ke da iko da sauran garuruwa din, don haka in aka aiko manzo a uwar alƙarya to duk an aiko ma duk ƙasar kenan. Wato kafin halaka ta zo sai sako ya isa ma kowa kenan. Kasan idan sako ya zo a uwar alƙarya ai ka gana shi sauran alƙaryun ƙanana ko to sauran birane kai za mu ce da ke cikin ƙasa ɗin ƙanana. Mu aiko musu da manzo ya tulu alaihim ayatina, ya karanta musu ayoyin mu masu bayani, su yanke musu hujja tukunna, sai in sun imani sannan halaka take zuwa.
wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun kun ba ma haraka alƙarya sai mutananta azzalumai sai sun zalunci kawo kansu da kin imani. Yanzu kaga kan gaye da ake gani kenan na nau'in nan kasashe wanda aka ba mu labari alqur'ani da wanda ba ba mu, wanda aka ba mu labari alqur'ani mun riga mun san wannan cewa an aika musu da manzowa ne da sako sun ki su bi aka halaka su. To wanda ba ba mu labari ba fa muka kaman misalin da yake ga muku na Pompido din nan ba ba mu labari a cikin alqur'ani amma masu binciken tarihi yanzu da suka binciko sai suka gano mutanen suna nau'in ayyuka irin na mutanen annabi Lut. Wala Allah annabi aka aika musu suka kibi ko kuma wani bawan Allah na gari ya kiraye su amma dai wajen shekara 3000 da suka wuce aka yi su. Haka nan a wurare daban-daban ko haka man yanzu muke badon wannan fada da aka tono ba da labari mai yiwa zalunci ne janyo aka halaka su ko ƙasa ta haɗiye su ko mai faru da haka nan. Saboda haka duk inda ka ga kangon gari da unwanin an halaka ba mutane sun zauna sun tashi don kashin kansu ba an halaka su ko to ka tabbatar da cewa ainihin sun zalunci kawo kansu da wani nau'i na barna. Sawa'un an ga aiko musu da annabi ne ko kuma wani mutumin kirki yana kiransu ga gyaruwa suka ki shi yasa aka halaka su. Domin Allah ta'ala baya halaka alƙarya sai idan mutanen ta azzalumai. Galiba azzaluman sukan zama su manya ne, manya sukan yi zalunci sauran mutane kuma annasu ala dini mulukihim sai su kuma su bi kamar yadda Fir'auna ya girman kai jama'ansu suka bi shi. Sai ya zama halakan Fir'auna ya zama daidai da halakansu. Hakanan kuma duk alƙaryoyin da suka irin wannan harkar ta zo musu za ka samu manyansu ne suka ja sauran al'umma kuma suka yi shiru ko suka bi su. Amma inda aka sami masu kira ga gyara ko sun karanta su akan tsamar da su ne. wa ma utitu min shay'in fa mata'ul hayatid dunya wa zinatuha. Abinda aka baku na wani abu ma an baku to jin daɗin rayuwar duniya ne da a kawanta kawai. Duk abinda aka baku a nan duniya don amfanin rayuwar duniya ne. Da kawanta na'am abinda suke tinkawo da shi baɗirar ma'ishata ba rayuwarsu ba yawa saboda rayuwarsu su ta tinkawo in ƙasa ta ga tana da arziki tana da ƙarfi ga yawan mutane ga yawan arziki ga ilimi ga sauran su suna da gonaki da gine-gine da masana'antu da kaza da kaza sai kaga sun shiga tinkawo suka ga kuma suna da ƙarfin soja to sai su shiga kai har-hari suna nuna fin karfi ga kasashen da ba su kai su karfi ba. To wannan abin da aka baku na rayuwar duniya don an jin daɗin rayuwar duniya ne kawai da kuma ƙawanta a yayin da kuke raye. Na ba mu ce ba kyau ba, abin da muke cewa shine ainihin a rayuwanka ta duniya kana bukatar waɗansu abubuwa amma kuma ka sani cewa ni'ima ce daga Allah yawa. Amma ba shi kenan ba, wa ma inda Allah khairun wa abqa, abin da yake wajen Allah shi yafi wannan abin da ya baku na duniya kuma shine mai wanzuwa. Don wannan ko ya baku kun ji daɗi da shi a rayuwar duniya to zai ƙare, amma na Allah a lahira wanda ya tanaji a lahira to shi yafi wannan. Idan abinci ne, sutura ne, gidan kwana ne, kayan kawa ne, menene to Allah ta'ala ya tanajin wannan a lahira kuma shi ya fi wannan, sannan kuma shi yana wanzuwa, wannan ko yana karewa. Afala ta akiro yanzu ba ku hankalta ba ku suka cewa to bai kamata mutum ya rudu da kayan duniya ba, da mulki da dukiya da ilimi na duniyan nan bai kamata ya rude shi ba. Ya kamata ya zama ya amfana da shi ne wajen neman na lahira, ba ya tinkaho da shi ya gamsu da shi ya manta na lahiran ba.
har ya hasarar na can. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. yanzu wanda muka yi masa alkawari, kyakkyawan alkawari, sannan kuma zai game da wannan alkawarin za mu halata, to yanzu zai daidai da wadda muka je da shi daɗin rayuwar duniya. thumma huwa yawmal qiyamati min al-muhdarin, sannan kuma ranar alƙiyama za a halarto da shi. tambaya dauke da amsa ko? Allah ta'ala ya masu takawa alƙawarin ni'ima aljanna, su ko masu saƙo ya musu alƙawarin azaban wuta. to kowanne ba makawa za a cika masa alƙawarin da aka yi masa. wanda suka yi imani suka kyautata aiki la mahalata za a cika masa alƙawarin da aka yi masu. to wanda suka ki imani suka muna na aiki kuma su ma za a cika masu nasu alƙawarin da aka yi masu. to wanne ya fi wanne ya riba wanne ya hasara? da ma an ce in an taso kiyama din aka ce to ga aljanna ga wuta, amma in baka sami shiga aljanna ba kana iya gudu ka danna a guje kai shiga wuta din ko kuma ka ki taso. an ce an kaga ana dago a ce mene a ce kiyama ka ce an kyata so din kaga da shi kenan sai ka ce to ba sun ki shiga wutan ba, a ce to ina da kai ce to in ki tasowa daga matattu mana kawai. kaga da haka da ana yin haka na ai kaga da sai ka ce to kai ba za ka taso tun da abin haka kado tilka idan karatun hasira ainihin idan to la mahalata thumma huwa yawmal qiyamati min al muhdarin, bai isa ya ce ba zai zo ba. kaga lazim za a halarto da shi, sannan kuma ga abin da ke jiran. to wanne yafi? wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, yayin da zai kira su kuma a gobe kiyama ya ce to ina abokanan gwami na wanda kuke rayawa a duniya, ina wanda kuke bi maimakon ni, ina suke, wato su kwace ku kenan. nan an kibin Allah, da aka kibin Allah wa aka bi wannan Allah, ko ya zan gunki ko ya zan wani abu ko mutum, kamar yadda mutanen da suka bi fir'auna. ai fir'auna suka bi ko fastahabba qawmuhu fa'ta'u innahum kanu qawman fasiqin yaqdumu qawmuhu yawm al-qiyamati fa'awradahum an-nar. kaga wa suka bi? fir'auna suka bi. wa nuri fir'auna wa hamana wa junudun huwa minhum ma kanu yazu. ai mutanen da fir'auna da haman da rundunonin su a bangare guda. to duk wanda aka bi shine sharik. to sai Allah ta'ala ya tambaye su ina waɗannan da kuke rayawan su da su da ni duk daya. bil hasal ma fir'auna ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. to ina waɗannan da kuka raya su ma iyayen giji ne tare da ni, ina suke? wato ma'ana yau ina suke su kwace ku daga azaba. قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا. waɗanda zance ya faɗa kansu mun sha karo da irin wannan kalmar zance kauli haq alaihim alqawlu, wannan kuma aka ce wannan zance da waqa alaihim alqawl duk daya zance ya faɗa musu. wal me ma zance alƙawarin da aka yi musu, wani alƙawari na azaba, wanda alƙawarin azaba ya faɗa kansu sun ga dahir yanzu za su ce rabbana haula alladhina agwayna, za su ce ya ubangijinmu waɗannan ne waɗanda muka batar.
waɗannan ne muka batar, wato yana nufin ma'ana aya na nufin kenan su waɗanda suka batar da mutane za su faɗa da dukkanin saraha, ranar za su yi itirafi ba ɓoyo, za su ce mu ne muka kira waɗannan mutane raunana ya zuwa ɓata, suka amsa mana suka ɓace. haula alladhina agwayna, waɗannan ya ubangiji mu waɗannan ne mu muka batar da su, agwaynahum kama gawaina, mun batar da su ne kamar yadda muka bace, mu batattu ne muka kira ya zuwa ga bata su kuma suka amsa. to ka gani mu muka kira su kuma ka rudu suka bi. to me yasa muka batar da su? to mu da ma batattu ne, kamar yadda iblis zai ce rabbi kamar ko kuma yace ma kai rabbi bima agawaita ne la uzayyana lakum fil ardi wa la ugwiyannahum ajma'in. yace ya rabbi tunda ka halakar da ni ko zan awata musu a ƙasa kuma zan batar da su gaba daya, zan halakar da su dinki kamar yadda ainihin ni ma ka halakar da ni zan halakar da su. to shi iblis ya san shi dan wuta ne, ya kuma san wuta din, ya kuma mai san yayi hasaran aljanna, ya kuma san aljanna. yanzu yana neman wanda za su raka shi ne wuta. to haka sauran batattu da suka bi iblis su ma abin da suke kiya. to ranar alkiyama za su ce ya rabbi waɗannan mu muka batar da su, mun batar da su ne kamar yadda muka bace. tabarra'na ilaika, mun bara'a ya zuwa gare ka. wato yanzu muna cewa to yanzu waɗannan da suka ɓace kar a ɗora mana alhakin ɓacewarsu, mun yi bara'a ya zuwa gare ka, wato ɗauke mu da laifukan mu kar ka ɗora mana nasu. ma kano iya na ya abu wa mu suke bauta mu. to kai da ka bauta ma wani Allah gashi yanzu ya ce ba shi ba. to kaga su wayannan kamar yadda iblis zai shela a gidan wuta bayan an gama hukunci, ya jawabi, ya ma yan wuta jawabi a matsayin babban shugaba mai cikakken acewa, ba don da nan ba iko kuma ba ka takus. ya ce Allah ya muku alkawarin gaskiya, ni kuma na saba muku, kuma ba ni da iko a kan ku illa na kira ku ne kuka ansa min, saboda haka kar ku zargi ni, ku zargi kawo kanku. ba zan iya taimakon ku ba kan rage muku wani abu na azaban da muka shiga, ni ma ba za ku iya taimako na ku rage man wani ba, saboda haka kowa ya ji da kansa. to kaga nan yana cewa yanzu kowa ya ta kansa kawai, su sun ya gama nasa, ya shiga wutan, kuma ko kuma da kuka bi shi kuma kowa ya ji nasa. to da yake wannan da suke ce tabarra'na ilaika suna gudun kar a ce a dora musu alhakin batarwan kawai, a ce su suka batar da su, to su yanzu sun yi bara'a, su ba su ma yadda su aka bi ba. ko da yake anan sun kaga fir'auna mai ce mutane ma alimtu lakum min ilahin ghairi, har ya ce ma Musa ma la in takhasta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin. ina ruwan manya in ainihin ba Musa ma bai yayi rike wani ubangiji ba shi ba, to zai sa shi cikin tsararru, zai tsare shi don hukunci ba dole ne, wato ka bi fir'auna. to a ranar alkiyama zai ma waɗanda duk suka bi shi bara'a, yace to ba ni ba ku. استبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. yayin da ainihin waɗanda aka bi suka yi bara'a ga waɗanda suka bi su, suka ga azaba, kuma duk wani hujja duk a yanke musu, ba wata hujjar da za su fita daga wannan azaba. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. sai wa'anda suka bi sai ina ma za a sami wani sawon jimin jiwo, wato a koma duniya a sake rayuwa a duniya, mu ma mai musu bara'a kamar da suka yi mana bara'a yau.
to ka gani ma kai mabiyin wani Allah tun yanzu ya bara'a, in ba ka ba kai ai maka bara'a kai a inda ba zai maka amfani ba. Yanzu ka bi su ya tabbata kenan da ashe duk bautan gunki da ake faɗi ba wani ne gunki ba illa mutum. Wannan ba baro ne ko ba lura, wannan da ake sassaka a aji shi ake bauta ma lalle abin in ka duba da kyau ba shi ake bauta ma ba, saboda shi dutse halittar Allah ne bai laifin komai ba. Kawai suka sassako shi daga dutse suka kankaro suka yi mishi ido da kafa da sauran suka ce ubangiji, ko kuma suka yi da katako ko suka yi da karfe ko suka kwaba ƙasa suka jajjaba suka yi, ko ma da menene su, ko kado a ruwa ko mesa, mun akwai masu bautan su mesa, ko rana ko wata, sun yi laifi wa'annan ba su yi laifin komai ba. Wane ne ya ce a bauta ma waɗannan? To shi ake bauta ma. Ana sanin bauta daga umarni ne, don haka ana iya gane bautan Allah daga umarnin Allah ne. Idan wani ya ce maka ka bauta wa Allah, ya ce maka ka bar kaza don Allah ya haramta, ka yi kaza don Allah ya wajabta, idan ka yi wa ka bauta ma Allah, saboda Allah ne ya umarni, ya gaya maka umarnin Allah ne. To amma idan ya gaya maka nasa umarnin sabanin na Allah, in ka bi shi ka bauta ma. To shi saboda haka lalle bautan tana komawa ga mutum ne. Don yanzu yaushe za a kawo wani kado ko wani maciji ko wani kadangare ko kuma wata itaciya ko wani dutse ya ce ba ruwan shi bai ce a bauta mashi, shi dama ya sa abin da suke ballantana rana da wata da taurari, ina ruwansu? Wanda ya ce ai bauta ga wani Allah shi aka bauta mu, tun da shi aka bi umarninsa. Saboda haka bauta ta da muke gane bauta shine waye ba da umarni, waye ba da umarni. To shi wanda ya ba da umarnin aka bi, to shi aka bauta ma. In Allah ne ya ba da umarni aka bi, Allah aka bauta ma. Ko da mutum ne isar maka da sakon Allah ya ce maka Allah ya ce kaza kai to Allah ka bauta ma ba shi. Amma idan sabanin na Allah ne ka bi, to shi ka bauta ba Allah. Yawa shine magana. To kaga shi yasa ainihin wayannan ake masu hankali ne ake bauta ma, ko za a zo da su kamar Iblisu da kuma shayadinul insu wal jin, shedanun mutane da aljannu, za a zo da su ne za su yi bara'a, su ce ba mu ba ku, mu ce ko bauta mana ba, su ce ya Allah mu mun bace ne muka kira su da gabata, kuma su ma suna san batan su kada, saboda haka ba mu ka batar da su ba. Su kuma wayannan da aka yi musu bara za su ce ina in suna cikin azaba suna ce ina ma za a nunnunka musu azaba wayanda suka batar da mu. Sai Allah ya ce kowa yana da nasa ninkin, sai dai ku ne ba ku sani. Kowa zai dauki nasa ninkin. Duk wani wanda ya bace ya batar to yana da laifi biyu, laifin bacewansa da laifin batar wanda yi. Amma ba wanda ya batar, laifin wanda ya batar za a dauko a dora mishi ba, laifin nuna masa bata za a sa mashi. To shi kuma da ya ji batan ya bace yana da laifin bacewansa. In shi ma ya koyar da wani ya bace, yana kuma da laifin koyar da bata. Ba kawo da kullun laifin walakin la yash'urun ba, kowa yana da nasu ninkin. Saboda kaga Iblis kaga ba karamin ninkin ba ninkin zai samu ba, tunda shi ne farkon shugaban nuna bata ne. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. sai a ce da su to ku kira sharikan naku waɗanda suka umurce ku bauta wa wani ba Allah ba, kuka bi su. Sai suka ko kira su sai ba su ansa musu ba, suka ko ga maga azaba. To kaga anan ana cewa so ina za su kwace ku, mu gashi yanzu ga azaba a gaban ku, aka ce to yanzu ku kira, an ba ku dama ku kira wa'annan su cece ku. Suka kira ciro kake ji, suka ga azaba, sai ta kai ci la'annan mukano ya hata don ina ma sun shirya. To inda na sani ta riga ya wuce. A ina ake bauta Allah, ina ake imani a aikin kirki, a lahira ko anan? Anan ne. To sun je lahira an gama, ba za a taba dawowa ba ballanta. wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin, yayin da kuma zai kira su ya ce da su mai kuka ansa ma manzanni, wato wace ansa kuka yi musu, wato da na turo manzo mai kuka ce masa.
wato da yake al'umma bayan al'umma aka jimlta su gaba daya sai a ce za a ce ma waɗanda aka aika duk al'umman da aka aika musu da manzanni da a tambaye su wace amsa kuka yi mu manzannin naku. wani manzo ne ya zo wajen mutanensa ya kira su suka ce masha Allah kai mun ji daɗi alhamdulillah ai dama mun san cewa wannan abin da muke ba daidai bane muna tunanin ina mafita alhamdulillah gashi Allah ya tura ka mun gode ma Allah. To me Allah ce me yace ku yi kaza me yace mu bari ku bar kaza masha Allah sai suka je suka bari suka yi suka barbari suka bi annabi din suka zauna lafiya. Yaushe aka taba yin wannan ko so daya duk a tarihin bil adam ba a taba yin haka nan ba. Hatta waɗannan da suke cewa da muna da littafi da mun kasance shiryayyu fiye da Yahudu da Nasara da saƙon ya zo ba su bi ba. Dacin suna burin aiko musu annabi ya shiryar da su kamar yadda ga Yahudu suna ganin Yahudu na da taura amma ba su bi, Nasara na da linjila amma ba su bi, sai suna cewa ina ma mu da a cikinmu ne aka turo annabi din nan irin nasu damu mun shirya. Kaga su suna da addini sun ki su da aka turo ba su bi ba taɓa samu ba. Inda aka sami istisna'i shine mutanen Yunus da suka ga azaba bayan sun bijire mai Yunus sun ki su bi shi sun kangare har Yunus ya yi hijira ya tafi ya basu bayan da ya ga alamun azaba za ta zai ke musu sai ya gudu ya basu. To sai kifi ya haɗe shi bayan ya kasance yana tasbihi kifin ya amayar da shi ya sami karfin jiki ya dawo ya zuwa su wa'annan mutanen da ya sake musu gargadin azaba sannan da suka ga alaman azaban sannan suka zo suna magiya. To shine kawai aka istisna'i da su istisna'in da su ba wai sun an sama Yunus a farkon al'amari bane, sun an samu shi ne a yayin da suka ga za su halaka. Amma yin wannan ba wata al'umma da ta yi wannan ma ko da ta ga halaka ta bi banda mutanen Yunus da su ne suka ga alaman azaba su suka zo ga Allah da magiya. Su ko mutanen Salih da mutanen Lut ko da suka ga alamun mutanen Salih ma saboda taurin kai ma duk da alamomin da ya zo musu na cewa fuskokinsu na canza launi kwana 3 a jere duk da haka ba su imani. A lokacin ko da ainihin za su zo su yi magiya su ce su za su yi imani da za a iya dage azaba amma ba su yi. Haka kuma Qurayshawa wajen rafke su a Badar har aka rafke sun ba su yi imani. Abu Lahab Abu Jahal har yana cikin gawawaki bai mutu ba, aka same shi da sauran numfashi yace ba zai imani har da cewa ma in an kashe shi a gutsura kansa a soka amma shi a daga duk duniya ta gani a san cewa ya mutu yana kare gumakansa. To kaga in ka ce ma akwai istisna'i sai mu ce istisna'i din ba a wajen karban sako ne ba, a wajen magiya ne yayin da aka ga azaba. To shine kawai mutanen Yunus suka yi, amma wasu al'umma har da azaban da suka gani sai da suka halaka ba su yi imanin. To na Fir'auna a ruwa ya shi ma ya musulunta, amma musuluncin an riga an gama ba zai yi a karɓa mashi ba saboda ya riga ya ga mutuwa ne. Da kafin ya shiga ruwa ne ya yi imani da shi ma da komai ya yi daidai. Da kafin Fir'auna ya shiga ruwa din nan ya ce Musa na gane lalle kai ne manzon Allah na tuba. To da shi kenan da sai a ce Musa ma ya dawo ko ba lura fa, ko kuma in ya ci gaba da tafiyan a ce to aiko masa da wakili ya rika koya masa addini. To amma sai Fir'auna ya shiga ruwa da nufin wai zai kamo Musa da jama'ansa. To sai da ya ga mutuwa ya ce ya musulunta, to sai ba a karɓi musuluncin nasa. To amma kaga a lahira mai suke cewa
me suke cewa a lahira law annahum kanu yahtadu ina ma sun kasance sun shirya da su sasi burin a koma duniya su musulunta. To ku yi wannan tun yanzu ka ba sai an je lahira ba, bara'an nan sai ku yi tun yanzu, kar ku yi bara'an da ba zai muku amfani ba. fa amiyat alaihim al-anba wa yawma idhin fahum la yatasaalu, sai aka makantar masu da labaruran nan, saboda haka rannan ba za su iya tambayan junansu ba. Wato rannan duk hujjoji ya makance musu, ba mu yadda alaihim al'amba an ba ainihin mai ba su san me za su ce ba ke, me za su ce, wace hujja za su faɗa, me za su faɗa yanzu, uzuri. Ka san yanzu akan yi mutum ya kan laifi ma a dunga kawo tsurori, a dunga kawo tsurori, ka zan ce ma ba hujjoji ba, har ma a ce ma to yanzu an gano ma bai laifin ba ko. Kamar yadda akan je kotu a sami mai kariya, lauya ya dunga kanan da magana ya dunga har ya fitar da mai laifi. To idan aka je lahira to rusu za a yi, kana tsammani akwai hujjojin da mutum zai kawo ba hujjoji ba daidai da hujja, to zai iya kawo tsurori ko tsororin ba zai iya ba. Umar alaihim an ba'u yau mai idan aka ranar za a makantar da su daga dukkan labaruka, ba su iya faɗin ko ba mu la ta tsadun, ba su iya tambayin juna su ce to me kamata mu ce yau mu fita, kamar su ce akwai hujja wani a ka gani ce gaskiya muka ce ma Allah kaza zai kyale mu, to kowanne ma ba su iya. fa amma man taba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna min al-muflihin, waɗanda ko suka tuba suka yi imani suka yi aikin kirki ana fata waɗannan su zama su suka rabauta. To fata a wajen Allah kamar yadda muka sha faɗi cewa aukuwan abu ne, alkawari ne la mahalata, amma ba fata a wajen wani ba. Idan wani yana fata ya yi wani abu, fata kawai ke yana burin ya sami wani abu, to buri ne kawai. Yawa kamar yana burin ya hau wani mukami, to ba sai zama buri, sai burin ya cika. To idan Allah ta'ala ya ce yana fatan ya kaza fa, to shi mai iko ne kan komai, saboda haka da kaji a sa a bangaren Allah to ya mayu. Yawa wato ko da yake a lokaci za a ce fata ne, amma a wajen Allah yaushe zai fatan wani abu kuma yana tabbatar da abu ne, saboda haka fata a wurin Allah tabbatar da abu ne. Saboda haka waɗanda suka yi imani suka tuba suka yi aikin kirki, haka a ina ake wannan, a ina ake imani, a ina ake tuba, a ina ake aikin kirki? A lahira? ba a lahira ake, a nan ne. Kaga anan wanda ya koma ga Allah, wanda ya koma ga Allah ya yi imani ya aikin kirki, to shi ne wannan zai nasara, shi wannan ba a ba gare shi. wa rabbuka ya kharqu ma sha'a wa yakhtar, ubangijinka ke halittan abin da ya ga dama, shi ke da zabi. Ma kana lakumul khiyara, su ba zabi gare su. Ko da ainihin wa rabbuka ya kharqu ma sha'a wa yakhtar ya nuna cewa prerogative ne na Allah, shi ke halitta na abin da ya ga dama, zabi kuma nasa ne. Shi ko bil adama, shi abin da aka halitta din, shi ba shi da zabi. In ka lura mutum duk ba ya cika tinkaho na karin kawai, ya ta tinkaho, hatta in kana tinkahon kai kaza ne, to in ka lura da kyau lalle ba kai ne, ba ka da zaɓi a zama kaza din. Kamar kana tinkaho kai mutum, to waye kai ne kai kanka mutum? To a mutum din kuma sai kana tinkaho kai dan kabila kaza ne, ko kai fatan ka mai launi kaza ne, to kai ne kai ma kanka, ko kuma kai dan wajen uban kai, to kai ne ka ce bari ma in zama dan wajen ubana? Ya kai ka zama dan wajen ubanka? Haka nan ka zaɓin wane ne? Zaɓin Allah ne, amma shi gada da yana ta san kawo da zaɓin da bai da shi. Wannan ba wauta ba ce? Tsabanta kuwa. Ya kamata idan an maka ni'ima ka gode, ba kai tunƙaho. Yawa. Da me za ka yi tunƙaho? Alhali Allah ya maka komai, baka da zaɓi.
saboda haka menene naka na kuma cewa an so ku aiko da sako da dokoki ka ce kai ga abin da kake so. Wasu bayan sun imani da Allah da manzonsa sai kuma suna neman su zaɓi abin da suke so, har ma su ce ma annabi daga wajenka ne wannan ko daga wajen Allah ne. Wato ma'ana in daga wajenka ne muna da ja, in daga wajen Allah ne ko zamu. To wani ma ya ce da aka ce mishi daga wajen Allah ne, ya ce ya Allah in wannan shine gaskiya daga wajenka to kai mana ruwan dutse daga sama. To kaga wato su sukan so su yi zaɓi ne. Makana lakum alkhaira subhanallahi wa ta'ala amma yushriku. Sarki ya tabbatar ma Allah ya kuma ya ɗaukaka birushi abin da suke gwamma. Zaɓi na Allah ne. Kaga in kana da hankali kai ka bi abin da Allah ke so ne, ba ka kawo kai naka abin da kai kake so. Zaɓin Allah ne biyanka ba naka ba. Wane ne ya zaɓi manzo? Allah ya turo shi. To yanzu idan ba shi ka zo a turo ba, to ya za ka yi? Sai ka fasa imani tunda kai ba shi ka so Allah ya turo ba, kuma kana ganin bai kamata Allah ya turo shi ba, ko da ma zai turo din ne, me yasa bai zaɓi wani ba? wa qalu la nazila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Wannan alqur'anin mai yasa ba a saukar da shi ba a ɗayan mutanen da suke wayannan birane biyu manya? A Makka akwai wani mutum, a Ta'if akwai wani mutum, suka ce ina me yasa ba a saukar mu wani kowa na awon zala alaihi dhikru min bainina a tsakankanin mu ga dattijawa na ga dattijawa na ga dattijawa ne, a rasa wanda za a aiko sai kai. Mutanen Ta'if ma sun gama annabi haka nan, suka ce to shi Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai. Wannan ba tsaban wauta ba ce? Yanzu zaɓin wane ne wannan, naka ko na Allah? Na Allah ne, saboda haka naka bi. Shi yasa wanda duk ya ja da zaɓen Allah shikenan sai ya halaka. Akwai wata kissa na inda Abbas ya kafa musu hujja da wannan, ya kawo wannan ayan cewa suka ci suna cewa dan uwanka shine aula da wannan al'amari, mun kuma san da hakan, amma larabawa sai ba su so shi da wannan ba, saboda hannunsa dumu-dumu yake da jini nan wa'anda ya karkashe a Badar da Uhud da Hunain da sauran yaƙe-yaƙe, kuma mun ƙi mu bashi saboda wannan da wa'ansu dalilai, da cewa shi yana da ƙuruciya kuma yana son wannan, saboda sai laraba suka zaɓa ma kansu abinda suka ga yafi. To sai yake cikin jimla abin da ke ce musu, to inda kuke cewa labarawa suka zaɓa ma kansu, Allah ta'ala yana cewa ma kana lakumul khiyar, zaɓi na Allah. Idan Allah ya zaɓi manzon sai ya turo, ko ya zaɓi shugaba ya turo, idan ka ja da wannan sai ka halaka a karin kawo. Saboda ainihin ma bai kamata tun farko ka ce bai kamata shi aka aiko shi, saboda ba naka bane, kai naka za ka yi abin da ya hau kanka, na Allah kuma ya nasa. Tunda Allah ya ga abin da ya yi naka bi, sai ka so abin da Allah ya so hakan. Wani mamaki da dangane da wa'anda sukan ƙi abin da Allah ya zaɓa, amma sukan so abin da wanda ran suke so ya zaɓa. In ran suke son abu, in suna son wani, in yi musu zaɓi sai su bi, na Allah ne ba su so. To Allah ya tsarkaka, ya girmama bai rushe abin da suke gwama shi da shi. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum ma yu'linun. Ubangijinka ya san abin da zukatan suke boyewa, kirazan su ke. Abin da kiraz zaki na ga zukata. Da abin da suke bayyanawa. Ko ba a ga maka ba menene mutanen nan da suka ga cewa al'amari na Allah ne, ya riga ya zaɓi manzonsa ya kuma turo shi. Abin da ya zama masu lazim kawai shine su bi su tsira, su ki su halaka, shike. Ba wani wanda ya mallaki wani abu tare da Allah ballantana ya ga daman abu ya ce ya abu kaza yake so ko kuma ya zaɓi kaza ne. Hukunci kuma na Allah ne shi kadai.
wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. kuma yace wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun humul zalimun humul fasiqun. hukumci ba kai kake zaben ya za ka yi hukumci ba, a hukumci ne Allah ne. wace zaben doka Allah ne. saboda haka ko ya zaɓi dokansa ya ce kaza haram kaza halas, kai kuma naka kabi kawai. in kun baka yi ba kafirci ke. to kaga to shine na aka ce da su to bayan da suka ga wanda an yanke musu za su biya kun ba su bi me suke shiryawa a zuciyarsu, me zuciyarsu ta kulla, suka ce kai wannan mutum in ba kashe shi muka yi ba za mu tsira ba, domin yadda yake kakkafa mana hujjoji ta in mu ba mu bace ba mun daddaure to karshen sa yaran za su bace, za su zama min shi'ati. saboda ka mu a da'ihi din nan lalle mu dauki mataki. saboda haka sai suka shiga kulle to shine Allah ta rake cewa wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum. ubangijinka ya san abin da zukatansu ke ɓoyewa na sharri, suna ta nan kashe annabin nan kawai shi ne kawai mafita, in ya mutu sai a huta. wa ma'ilun da sauran da suke bayyana to ai ba kai mana bayani sosai ba ne, ai abin da ko ma me suka faɗa wanda suke ballantana ma ba haka suke cewa karba zatul bagda'u min aw fi afwafin ko wa ma to fi sudurhum akbar. to kaga ne ballantana bakunan su ma ya nuna ƙeya, ya nuna ƙeyan su. to abin da ke zuciya kuma yafi ba wani abin da suke tunano illa kashe wannan annabi shikenan kawai, sai ya zama sun nasara kenan. tunda to da wata ibara muna iya cewa sun fi karfin Allah. a to dun ban baka ba ai abin da wannan tunani za su kashe manzo ai yana nufin mene, kaga sun hana Allah isar da sakon nashi ma kenan ko sun huta. Allah da yake ce musu ma kana lakumul khira, su suna cewa lanar khira kenan. wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. shine Allah wanda babu wani ubangiji in ba shi ba. godiya da yabo ya tabbata gare shi a da yanzu, fil ula wal akhirah, a da yanzu, a farko da ƙarshe. kuma hukunci nasa ne, kuma za ku koma gare shi ne la mahalata. saboda haka yanzu ba ku da wani zaɓi illa mene bin hukuncinsa. qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allahi atikum bi dhiya. kace ku gaya mini in abin Allah ya sanya muku dare ne toto ya zo a ranar kiyama, wani ubangiji ne ba shi ba zai zo muku da haske. da Allah dai ga dama ya mai da dare kawai shikenan jidadun dare ake, shine sarmada. najin bahaushe mai kan ce sarmada, yakan ce abadan sarmada. ya zama dare ne kawai ake ciki ba yini, to wa kuma zai zo da yini din? akwai wanda zai iya zuwa da yini, hasken yini, rana? babu. kazalik in kuma abin ya sa yini sarmadan ne ba, afala ta sama'un, ba ku ji, wato jin ganewa, jin karba. yanzu ba wannan ba zai sa ku hankalta ba, in kun ji wannan ku ce a iko fa Allah ke da iko, shi ke jiwa dare da rana. in abin ya bar mana dare ne to turba da za mu yi mu sauya. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. kace da su ya kara ita mana fasara shi da cewa ko gaya mini, wato ko gaya mini, ko bani labari, ko gaya mini cewa in abin Allah ya sanya muku yini kuma tutur ne ya zo a ranar kiyama, akwai wani ubangiji ba Allah ba da zai iya zuwa muku da daren da za ku huta? kasan kuma idan yini ne sarmadan ba daɗi, ba zai daɗi ba, za mutum zai baka dare don ya dan huta. akwai wasu wurare yanzu a wannan rayuwar, a wannan doron ƙasa ɗin, wanda suke ganin rana da yini da dare yadda ya bambanta da inda muke nan. mu nan inda muke da ɗan sauƙi kusan yini da dare suna raba daidai ne,
ɗaya kan fi ɗaya da ɗan kaɗan ne, amma a wani wurare yana yin masu wani irin sauyi. Yawa wani lokaci sai dare ya fi tsawon gaske, wani lokaci ne kuma fi tsawon gaske. In mutum yana ɗan tafiye-tafiye zai ci karo da irin wayannan ɗan tafiye-tafiyen da na yi. Akwai da rana tana fitowa karfe wajen 3 na dare a nan, kamar 3 na dare da daddare sai rana ta fito, sai ka ga ko ka fito za ka ga rana ta ci kau, amma ba kowa a gari, kowa yana bacci. sai a jira sai lokacin da aka saba fitowa aiki a fito, amma rana ta ci kau, ba wani sai ga mun zagan shi ba wani daɗi, ba kyan gani. Maimakon ya zama dare a huta, kuma yanzu kuma rana ta fito. Wannan da ban mamaki irin wannan al'amari. Wannan wani taro muka je Moscow, a taro ne na ƙungiyar ɗalibai musulmi, to suka gayyace ni, wanda har ya zama ni ne na kasance liman. To wani lokaci idan muka yi isha sai mu tsaya mai sallan subahi, sannan kowa je kwanta. Domin sallan isha din da karfe 12 dare ake yi, magariba karfe 10, isha karfe 12, subahi 3:30. bai ba maku 3:30 rana ne, karfe wajen kusan karfe 3 ne ake yin subahi, karfe 3:30 rana ta fito. Wani irin al'amari bayan isha a zama ana tattaunawa har ai subahi sai a koma gida kwanta, kuma rana ta fito kana bacci. To kuma abin in yanzu ka je yanzu ne da watan Ramadan inda za ka dandana kuda. Sahur, domin su alfijir yana ketowa wajen karfe 3 ne, kuma rana tana fadawa kamar a wajen su zai kasance rana ta fada wajen karfe 10 ne. In yanzu abin ka je can ka Ramadan ne zaka ji jiki. Wanzu kamar wanda suke birnin London lalle suna dandana Ramadan, don lalle magariba sai wajen 9 da wani abu, sannan kuma alfijir 3:30. bai kai kamar na su Moscow ba, na Moscow zai fi muni. To idan kuma ta ɗauro lokacin sanyi ne kuma, to ai kuma fa duk dare ne, kuma duk dare ne, saboda ainihin za ka yi sahur ɗinka da ƙarfe 7 na safe, ƙarfe 4 na yamma ka yi buɗe baki. Wannan kamar a London kenan, ƙarfe 7:30 alfijir ke ketowa, kuma ƙarfe 4 daidai ainihin har ma ana isha ƙarfe 3 da ƙarfe 4 saura kwata ake yin la'asar, ƙarfe 4 kuma ai magariba, tsakanin su kwata ne, saboda haka ana hada su ne ai. In ka je la'asar sai kuma ka jira kai ga murga ka, sai kuma can isha kuma sai an yi awanni, tun ƙarfe 4 din nan sai 8 kuma isha za ta yi. Saboda haka su yanayin su bai cika, in abin da mu za mu ga duk ya birkita mana lamari, amma mu namu nan ya dan fi kyau, kusan rabi da rabi ne, daidai wa daida. Wannan yakan fi wannan da kaɗan, ko wannan kuma ya fi wannan da kaɗan, wani lokaci ne yakan fi dare da kaɗan. To wannan abin da Allah ta'ala ke cewa in abin ya sa ɗayan ne tuto kuma fa ya za a yi. Na'am, akwai wasu mutane wanda suke can ƙuryan ƙarshe na arewa, su suna ganin su shekara guda kamar dare ɗaya ne da yini ɗaya a wurin. Ana yin dare wata 6 ne, a yini kuma kau suna ganin rana wata 6. Amma mutanen da suke zaune a wani wurin kalilan ne kwarai, su wanda ake cewa Eskimo din, kalilan ne kwarai, can kuryan North Pole haka al'amarin yake, wata 6 ake yin rana, wata 6 a yi dare. to aka su in dare shi kenan haka na ake zama a cikin dare dudu to daɗin abin su can rayuwarsu dai wanda mutane ne sun mutu yan adam ne, amma rayuwarsu ta yi daidai da wurin. In abin ɗayansu ya fito daga nan ne, in ya zo nan kuma shi ba zai iya rayuwa nan ba, zafi zai dame shi. Har ma suna zuwa ƙasashen sanyi su mutu, ƙasashen da munan mun je sai mun taba kyarkyata su, kuma in ɗan eskimo ya je sai ya mutu, sanyi ya dame shi, a zafi ka ya dame shi, ballantana ya zo nan. To ka gani, saboda haka ainihin da misali a ce duk duniya haka Allah ya shirya, akan yi shekara ɗaya ana rana ne, shekara ɗaya a dare, ka san da ba a ji da daɗi ba ko. To ballantana kuma ya ce sarmadan ila yawmil qiyam,
a ce dare kawai ne Allah ya riga ya duniyar dudum ne haka za a zauna, to ya za a yi? a kono inda abin Allah ya ga dama ne yana iya yin haka nan, in ya tsaye da juyawan dare da rana zai tsaya cikin khalas, sai wa zama wani bangare suna ganin rana tutur, wasu bangare suna ganin dare tutur, in ya ga dama zai iya haka. to ka gani yanzu afala tufsiru, yanzu ba ku gani ganin hankali ku fahimci cewa ai Allah ta'ala ke rayar da ku, shi ke muku ni'imomi, me ne naku na butulci. wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. daga cikin rahamarsa ya sanya muku dare da yini domin ku natsu a cikin shi daren, kuma ku biɗi falalansa a yinin kenan, kuma ko zun ku gode ma Allah. huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khirfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. domin dare da ranar nan suna baka daman abubuwa daban-daban, akwai ayyukan dare akwai ayyukan rana, jujjuyawansu sai baka wannan dama kai wa'annan duk ayyukan ibadodi wanda zaka gode wa Allah kan wa'annan ni'imomi. cikin jimlan ibadodi har da neman abincinka shi ma ibada ne, da zuwa gona ko kanti ko ofis a wurin mu ibada ne, in an yi shi bisa ka'idan shari'a to ana samun lada ne, kamar yadda in an yi su ba bisa ka'idan shari'a ba za a sami zunubi. kaga ibadodi ne, mu ibadodin ba sun takaita zuwa masallaci ne kawai ba, rayuwa gaba ɗayanta ibadodi ne. to juyawan dare da rana ya baka daman nau'in ibadodi daban-daban. to Allah ta'ala shi ya sa muku wannan da lokacin yini da tabtago min fadli, ku bi fadaransa da ayyuka daban-daban. masu zuwa gona su tafi gona, masu kanti su kasuwa su tafi kasuwa, masu ofis su tafi ofis, sana'o'i daban-daban ana ta kara kaina. can kuma a kawo dare kuma sai kuma ya lullube ku, sai kuma mutum ya koma gida kuma ya huta. akwai wasu ayyukan kuma da akan yi da daddare masu kyau da marasa kyau, don su kuma akan bukaci dare domin a yi su, a yi ayyuka masu kyau din don kuma jiki ya huta. litaskunu fihi, don ku natsu a cikin sa shi daren ku huta, don kuma in gari ya waye ku fito ku kai kara kainan ku don bidan arzikin Allah. to yayi muku wannan ne kuma wala allakum tashkurun, ko duk ku gode ma nemomin da ya muku. wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun. wannan ayan ita yadda take din aka karanta ta baya kadan a cikin wannan sura, aya 62 kenan, kuma sai gashi ta dawo 74. yayin da zai kira su kuma ce to ina waɗannan da kuka gwama su da ni, wanda kuke rayawan cewa su ma iyayen giji ne tare da ni, ina suke? yanzu an muku ishara cewa yanzu to menene ɗayan waɗannan da kuke gwamawa da Allah suke muku? waɗannan nemomi da ake lissafta muku, wanne ne wani Allah ke yi? wannan wani Allah ko da hukuma ce, akwai wanda hukuma ke yi? yanzu da wayansu abubuwa an ɗaura mu halakin shi a hannun hukuma, ai da an kaɗe, da a ce raba iskan shaƙa daga headquarter ake raba. ai wata local government ɗin kafin a kai masa ɗauki kowa ya mutu. ruwan sama ma da ainihin shi ma ana rabawa ne daga headquarter. idan wani su ɗan suka ɓata ma wani shugaba rai sai ce a hana su ruwan sama. to cikin wayannan ni'imomi wanne ne wani ke muku ba Allah ba? ba wanda za su ci ba wanda ke musu wannan ni'imomi ba Allah ba. to wa ya kamata a bautawa, wa ya kamata a bi dokansa? to amma kuma za su ce kuma anan ne baki. to shi kenan rana tana zuwa da za a ce to ku kira waɗanda kuka bautawa ba Allah ba. ya ce Allah ta'ala ya izgili da sun ce to ku kira su. ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. كما مكا شرو daga kowace al'umma muka ciro mai shaida, sai muka ce da su to ku zo da hujjojinku, wato akwai mai shaida kan kowace al'umma kenan.
wanda ya isar masu da shari'o'in Allah, cewa kuma yi mace shaida akan cewa sun yi taurin kai sun bijiri bayan an kaddamar masu da hujjoji. Mai shaida dinnan yana iya zama annabi, yana iya zama imami masumi, yana iya zama wanda ya isar da saƙo a madadin annabi ko imami masumi. Shi zai shaida kan kowace al'umma, domin yanzu akwai al'umma amma kuma ba annabawa, amma akwai wanda zai shaida akan cewa lalle saƙo ya isa musu. a ce da su hatu burhanaku, ko kawo hujjanku, fa'alimu annal haqqa lillahi wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Ranan su san cewa gaskiya na Allah ne, kuma abinda suke kirkira ranan ya bace musu. Yanzu ba hujja kuma da su baya. Yanzu idan mutum ya ci ba kawo sako bai iso ba, to ga mai shaida akan sako ya iso. In suka ce to ai ba mu gane ba ne, shi mai shaida sai ce aiko har kuka tambaye ni kaza ne muku bayani. In suka ce kaza ne sai a ce shi kenan rannan dai su ce to har ba zance da ya kare kuma Allah na tare da gaskiya, su kuwa abinda suke kirkira yanzu na ƙarya yanzu ya bace. To shi kenan kaga ainihin zance ya kare kenan. Da yake jiya lokaci ya dan kure mini, na so in faɗi wasu zantuka, amma dai kuma dangane da shi wannan wata na Ramadan da muka shiga, in abin mai karatu ne mu kira minti 5, na ga wannan gaba ne, ko kuma mu ƙara karatun kawai ma yi magana Ramadan ɗin wani lokaci. Kudin wannan gaba ne insha Allah. A watan Ramadana a gane cewa ainihin shi akan kansa wata din yana da daraja, kamar da muka karanto doguwar hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake nuna faralolin da ke tare da wannan watan, da yadda ake nunka ayyuka a ciki, da kuma yadda daransa da ranansa duk yana da alfarma, ba kuma barin ci da sha ne kawai. Bar man da ta tafi, ba barin ci da sha ne kuma kawai shine yin azumi ba. Azumi kamewa ne ga barin duk abin da Allah ta'ala ya haramta, da kuma yin abin da Allah ya wajabta, da kuma ya kawo mustahabbobi daidai gwargwadon iko, da barin makaruhai. Yawa kuma a watan daidai wannan wata akwai abubuwa da daman gaske da suka auku. Wasu insha Allah idan ranakunsu sun zo za mu yi magana dangane da wannan. 1 ga wata ya wuce mu, akwai ranakun da a cikin wannan wata din akwai 1 da 3 da 4 da 6 ga suna a jere abubuwa da dama. Akwai hawadis a tarihi waɗanda waɗansu na farin ciki ne, wasu na baƙin ciki. A cikin wannan watan ne haihuwan Imam Hassan bin Ali alaihi salam da mi'raji ya auku a wannan watan. Har wala akwai halakan waɗansu mutane wanda suka hada da Abu Lahab da Ziyad da ɗan babansa da Marwan bin Hakam da Hajjaj al-Thaqafi. Sannan kuma a wannan wata aka sami karawan Badar da Tabuka da Fatu Makka. A kuma wannan wata aka sami ɗagawan Almasih Isa ɗan Maryam zuwa sama, da saukan Alƙur'ani, da kuma yan uwantakan da manzo Allah ya kulla tsakanin Ansar da Muhajiri, da kuma addu'an da yayi din nan na istisqai, wanda a cikin maganar mun faɗi cewa wanda yake cewa ina ma Abu Talib yana nan ya gani, da kuma wayansu dai muhimman abubuwan da suka auku a tarihi. Har wala a wannan watan ne aka kirkiro bid'an tarawihi,
shi ma dai cikin a wannan watanni gashi na ana ta faman yi gashi na haka. Kuma an yi ma a daidai wannan watan ne ainihin wasiƙu suka dunga zuwa ma Imam Hussein daga Kuba, da kuma Muslim bin Aqil a daidai wannan lokacin ya kama hanya a kuma watan ne ya isa Kuba. A daidai wannan watan ne kuma aka yi ma Imam Rida mubaya'a a ainihin wanda shi wannan Ma'mun ko da shi yayi bisa yana yaudara ne, amma akalla ya nuna ya itirafi da limancin Imam Rida, sannan kuma har aka yi kuɗi ma da sunan shi Imam Rida din. To waɗansu daga ciki za mu kawo idan muhallinsu ya zo. Na so in kawo na ran 1 ga wata, amma sai ya zama ina magana kan abin nan, ina magana kan inda suka ce Abu Talib kafiri ne, sai naga har lokaci ya kure mana. Akwai wani ruwaya shazzi wanda yake cewa ainihin wafatin Sayyida Zahra ranar 3 ga watan Ramadan ne, amma ayyamin Zahra lalle ba akan sa shi 3 ga watan ba, ko da yake dai a watan ruwaya haka ne. To a ran 1 ga wata akwai wani ihtijaj na Ubay bin Ka'ab wanda ya kafa musu hujja akan cewa wilaya ta Ali bin Abi Talib ne. Yake cewa da su ya ma'ashar al-muhajirin alladhina tabu mardatillahi wa sanallahu alaihim fil qur'an, ya ku mutanen muhajirin wanda kuka bi yardan Allah kuma Allah ta'ala ya yabe ku al-qur'ani. Wa ya ma'ashar al-ansar alladhina tabu dar wal iman wa sanallahu alaihim fil qur'an, ya ku kuma ansarawa waɗanda ku kuka karbi muhajirin hannu biyu kuka zaunar da su gidajen ku, wanda Allah ta yayi bai ku ce da alladin tabau dar wal iman, da akwai ban su inda mai yana nan tafi a inda yake cewa ainihin wa yusruna ala anfusihim wa law kana bihim khasasa. Su suka tsugunar da baki, suka ba su haɗa komai tare da su, amma suna fifita su akan abin da yake nasu. Kuma Allah ya yabe su alqur'ani, yace tanasaitum am nasitum, kun nemi ku manta ne, wata tanasa ya nuna ya manta amma bai manta ba kenan. Am nasitum ko kun manta ne, idan ai mutum yana iya pretending ya manta, sai ce menene ba, yace menene ya wai ya manta, alhali kuma yana sane, sai ya nuna kaman ya manta. To tanasa kenan. To yace tanasaitum am nasitum, kun da gangan ne kuke nuna kun manta, ko da gaske kun manta ne. Am baldatum am gayyartum, ko kun jirkita ne, ko kun juya ne, kun baddala. Am khadaltum am ajastum, ko kun tabar ne da wanda aka ce a taimaka kenan, ko kun gaza ku taimake shi. Alastum ta'lamuna anna rasulullahi qama fina maqaman aqama fihi aliyan faqala man kuntu maulahu fa hadha maulahu yani ali wa man kuntu nabiyahu fa hadha amiruhu. Ba ku san wannan ba ashe ba manzo Allah bai miki a cikin mu ya daga su hannun Ali yace man kuntu maulahu fa hadha maulahu ba, wa man kuntu nabiyahu fa hadha amiruhu ba. Ni wanda duk na zama ni annabin sa ne, to wannan kuma shugaban sa ne. Alastum ta'lamuna anna rasulullahi qala ya ali anta minni bi manzilati haruna min musa, da'atuka wajibatun ala man ba'di qata'ati fi hayati illa annahu la nabiyya ba'di. wannan hadisin da wannan siga ba ku san cewa manzo Allah ya ce ya ali anta minni bi manzilati haruna min musa ba atuka wajiba ya karar a gare ka wajibi alaman ba'di ga duk wanda ke bayana kafa'ati fi hayati, kamar biyin mani biyayya yayin da nake da rai, yin maka biyayya bayan kamar amman biyayya in lokacin da ke da rai.
illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai ba annabi bayana. alastum ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala usikum bi ahli baiti khaira faqaddimuhum wa la tataqaddamuhum. ina muku wasiya da iyalin gidana da alkhairi, to ku kaddamar da su, ku gabatar da su, kar ku gabata gare su, kar ku wuce su, ku bi su ne mana. faqaddimuhum wa la tataqaddamuhum wa amiruhum wa la tata'amaru alaihim. ku shugabantar da su, kar ku shugabantu akan su. alastum ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala ahlu baiti manarul huda wa daluna ala Allah. ashe ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce iyalan gidana su ne manarul huda. manar abin da ke haska yake haska, akan yi wani hasumi a sa wuta wanda jirage kan hango su zo gare shi, to shine manar, hasumiyan shirya, wato yana hasken shirya wanda mutum za ka gane nan wuri kan. wadaluna ala Allah, su ne kuma su shirya tarewa zuwa ga Allah. alastum ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala li ali anta al-hadi liman dalla. ba ku san cewa manzo Allah ya ce ma Ali ka anta al-hadi liman dalla, kai ne mai cire da wanda ya bace. alastum ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala aliyun al-muhyi li sunnati wal muallimu wa muallimu ummati wal qa'imu bi hujjati wa khairu man allafa man akhlafu man wa khairu man akhlafu min ba'di wa sayyid ahli baiti wa habbu an-nas ilay ta'atuhu qata'ati ala ummati. yace ba ku san cewa manzo Allah ya faɗi wannan ba, yace aliyu muhyi li sunnati, ali ne mai raya sunnata, wa muallimu ummati, shine malamin al'ummata, wal qa'imu bi hujjati, shike tsayawa da hujjata, wa khairu man akhalifu min ba'di, shine kuma mafificin wanda na halittar bayana, wa sayyidu ahli baiti, shine shugaban mutanen gidana, wa habbun nas ilayya, mafi soyuwan mutane zuwa gare ni, fa'atuhu kafa'ati ala ummati, da a gare shi kaman da a gare ni ne akan al'ummata. alastum ta'lamuna annahu lam yuwalli ala aliyin ahadun minkum wa wallahu fi kulli gaibatihi alaikum. ba ku san cewa manzo Allah bai taba shugabantar da wani akan Ali ba daga cikin ku. wannan bai taba faruwa ba, ko tarihi bincika gani a wani wuri ne manzo Allah ya taba kawwana wa'in mutane ya ce su je wuri kaza, wani ne shugaba, Ali na cikin mabiya, babu. amma ya shugabantar da shi ba ɗaya ba biyu ba akan mutane. wa wallahu fi kulli gaibati alaikum, duk lokacin da bayanan kuma shi yake shugabantar da shi yake shugabantarwa akan ku. alastum ta'lamuna annahu kana manzilahuma fi asfarihima wahida wa irtihalihima wa amruhuma wahida. ba ku san cewa tafiyansu masaukinsu da tafiyansu tare ne ba da manzo Allah, duk lokacin da su yi tafiyansu tare, saukansu tare, tashinsu tare. alastum ta'lamuna annahu qala in giftu fa khalaqtu fikum aliya faqad khalaqtu fikum rajulan kanasi. ya ce da su in ba ni nan to na hadabtar muku da Ali, to kuma na hadabtar muku da mutumin da yake shi kamar ni ne. alastum ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qabla mauti qad jama'ana fi baiti ibnatihi fatima fa qala lana inna allaha awha ila musa bin imran an ittakhid akhan min ahlika faj'alhu nabiyyan waj'al ahlahu lak wa aj'alu kay ba aj'al ba an ittakhid ahan min ahlika fa aj'alhu nabiyya wa aj'alu ahlahu laka walada wa utahhiruhum min al-afati wa khatassuhum min ar-rayb fattakhadha Musa Haruna akha. yace ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kafin ya rasu ya tara mu a gidan Fatima yarsa ba,
yace da mu Allah ya yi wahayi ga Musa dan Imran yace zaƙo dan uwanka daga cikin iyalanka ni kuma zan sa shi ya zama annabi faj'alhu nabiyya waj'alu ahlahu laka walada kuma zan sa ƴaƴansa su zama su ne ƴaƴanka wato za a gaje ka ta hanyar su ta hanyar shi wannan dan uwan naka wa utahhiruhum min al-afat kuma zan tsarkake su daga cututtuka wa khallisuhum min ar-rayb kuma in tsarkake su daga shakka fata haza Musa Haruna akha sai Musa ya dauki dan uwan Haruna a matsayin dan uwa wa waladahu a'immatan li bani Isra'il wa wuldihi a'immatan li bani Isra'il min ba'dihi sai ƴaƴansa suka zama sune limamai bayansa a gabanin Isra'il na haka abin ya kasance shi duk da shi Musa yana da yaya shi wani abu mamaki dangane da wannan kenan shi Musa yana da yaya na cikinsa amma kuma abinda Allah ya ga daman yi kenan ma kana lakumul khiyar kuma su annabawan Allah ya zaben shi suna san yadda saboda haka sai Allah ta'ala ce dan uwanka ta hanyar shi ne za a gaje ka sai ya dauki Harun sai ya zama ƴaƴan Harun su ne suka zama a imma na bani Isra'ila ba ƴaƴan Musa ba yahillu lakum fi masabihim ma yahillu li Musa su yana halatta musu a masallatansu abin da ya halatta ga Musa wato matsayin Musa kenan wa inna Allah auha ilayya sai annabi ce to ni kuma Allah ya man wahayi an ittakhidh aliyan akha cewa ka dauki da matsayin dan uwa ka Musa ittakhadha Haruna akha kamar yadda Musa ya dauki Harun a matsayin dan uwa wattakhidhu wuldahu wuldan kuma ɗauki ‘ya'yansa a matsayin ‘ya'yanka wato ‘ya'yan Ali faqad tarhattuhum kama tsahartu wulda Harun na tsarkake su kamar yadda na tsarkake ‘ya'yan Harun illa anni hatamtu bika nabiyyi sai dai na cika annabawa da kai fala nabiyya ba'dak ba nabi bayan ka fahumul aymatul hadiya su ‘ya'yan su bayan ka wayannan wanda su ne limamai masu shiryarwa ba annabawa ba wannan ba mu da wani ishtibahi akan wannan wa'yansu jahilai sukan buɗe bakunan su sai magana mara daɗin ji a ranar miladin Imam Ali ke cewa to ai muna da baki idan ra'ayinmu ne mun yi imani da muna iya faɗa mai dai sa a ce mun ce kaza ba mu ce ba manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine cikamakon annabawa babu wani annabi bayan shi yau amma Ali magajinsa ne sai dai shi Ali ba annabi bane yace afa ma tubsirun inji Ubay bin Ka'ab ba ku gani ne afa ma tafhamun ba ku fahimta ne amma tasma'un ba ku ji ne durbat alaikum shubuhat an sa muku shubuhohi wa kana mithlukum kama thal rajulun fi safarin fa asabahu atshun shadidan hatta hashiya an yahlika falaqi rajulan hadiyan fi tariqi fas'alahu anil ma فقال له أمامك عينان أحدهما مالها والأخرى أذبة فإن أصبت مالها ضررت وإن أصبت أذبة هديت ورويت yace misalinku kamar mutum ne yana cikin tafiya kishi ya same shi mai tsanani har ya ji tsoron zai mutu sai ya gamu da wani mutum ya shirya da shi ya zuwa hanya ya ce a gabanka akwai ruwa ya sai ya tambaye shi ya ce akwai idanun ruwa biyu ɗaya mai gishiri ɗaya kuma mai garɗi in ka yi daidai in ka je ka sha mai gishirin za ka ɓace kun san ina mutum yana fama da kishi matsanance je sha ruwan gishiri kamar ya sha goba yawa in kuma ka dace ka sha mai garɗi ɗin ka shiri kuma ka me ake ce makoshi da ruwa kashe kishi to ka kashe kishi فهذا مثلكم أيتها الأمة المهملة كما زعمتم to ku misalin ku shine wannan misalin wannan mutum ko wannan al'umma waɗanda ainihin kuka zama wawe kamar yadda kuke ganin kanku haka nan kawai kun zama wawe kamar ba ku kuna neman za ku zabi shugaba alhali kuna wa yammallahi ma ahmaltu
kuma na tabbata na rantse da Allah wallahi ba ku sani bane laqad nasaba lakum alama yahillu lakumul halala wa yuharrimu alaykumul haram Allah ya kafa muku alami wanda yake halatta muku halal ya haramta muku haram law ata'tumuhu inda kun bi shi mahtalaftum da ku saba wala tadabartum da ku su kun bi ta da kullu ga juna ba wala taqataltum kuma da ku yaki juna ba wala bara'a ba'dukum min ba'd da wa'ansu ba su yi musu bara'a ba da sun bi nasiha annabi da komai lafiya da yawa to wallahi innakum ba'dahu la mukhtalifuna fi ahkamikum wallahi bayan shi wato bayan annabi bayan kun kibin wannan wasiya to za ku saba wa innakum ba'dahu la naqidu ahda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kun bayan za ku warware alƙawarin manzo Allah wa innakum ala itratihi la mukhtalifun kuma za ku saba dangane da itira din shi ba za ku bi su ba in su ila hada an gairi manya alamu afta bi ra'ayi in an tambayi wannan ga abinda bai sani ba sai ya faɗa da ra'ayinsa faqad abda'atum wa tajaraytum wa za'amtum al-ikhtilaf rahma hayhat sannan kuma gashi kun saba kun nisanta kun yi tijara kun ce kuma wai sabani wai rahama ne hayhat a bar kitabu zalika alaikum wannan ba zai taba zaka suna cewa wai ikhtilafu ummati rahama wai annabi ya ce haka nan wai ma'ana sassabawa rahama yace to yace wai haihata wannan ba zai taba zama ba don littafin Allah bai yarda da wannan ba yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala wa la takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'd ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim to da ikhtilaf ya zama rahama sannan kuma ya ba ku labari yace wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahu wasu na cewa da lidhalika wa al-ikhtilaf ala lirrahma ba mutane ba su wuce ba suna sassabawa sai wanda Allah ya rahama gare shi domin harhaman ne ma ya halicce su ba domin ikhtilaf ba akwai fadin imam rada da wani ce wai ai ikhtilaf ummati rahama sai yace kai canka inda sabawa rahama ne to ijtima'i ya zama azaba in ko sun hada kai sai azaba ya same su ke tunda sai sun saba rahama da ke zuwa ikhtilafu ummati rahama imam rada bai ce ba hadisi bane ya ce hadisi ne amma ba abin da yake nufi bake ikhtilaf shine shige da fice wato shige da ficen al'umma annabi suna shiga suna dauko ilimi wajen annabi wannan shiga wannan fito shine rahama ba sassabawa ba zai taba zama rahama ba Allah ya kiyaye mu sassabewa gashi Allah ya ce wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu to lokaci yanzu ya kore kuma dole zan bar wannan karatu amma ban gama ba insha Allah wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tahirin Allah ka gane da mu abin da muke karanta ka shirye da mu da shirin da ke ciki ka ba mu ikon aikata rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin